musulunci shekara ta 1447 hijira da Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina kenan, wanda ya daidai da insha Allah tara ga watan ainihin Bature watan uku shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala shi datar da mu alkhairan da suke cikin wannan ilimi na 20 ga wata wanda yake wannan kwanaki ne masu tsada wanda a shigo cikin su, duk da dai kwanakin da suka gabata su ma kwanaki masu tsada, rahoto na rahama na biyu gafara, to na uku nan su ne wanda suke kowane iri tsada. Me dalili? Hadisi na Aisha take cewa da duk wanda ya ke shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan daura gyautarsa kenan yake daura tazar wadansa domin me ne? Domin ibada. Domin me ne? Domin ya ci gaba da ibada wadda mai kwari wadda ake neman dacewa da daren lailatul qadar. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa haru lailatul qadar fi ashar al-awakhir min Ramadan. Ku nemi daren lailatul qadar cikin kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Babu da za ka yi zaman ka sai ka ce sira 27 kuma yadda al'adar waɗansu ƙasashe suka duba wani irin wannan ƙasar tana ciki. Har hutu aka ba da har da aka yi da ƙadar ko. To wanda tabbas aka ce ta haru da ƙadar, ku nemi da ƙadar, ku yi kirdaron nan da ƙadar cikin kwanaki 10 na ƙarshe. Tana iya kamawa 21, tana iya kamawa 23, tana iya kamawa 25, tana iya kamawa 27, tana iya kamawa 29. Kenan babu wanda za ka zaɓi rana guda ɗaya ta ce da adadin lailatul qadar. In kai haka nan ka ji cikanka. Dama Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala ce ku yi girge zuwa da gafara Allah, ya yi tattalin aljanna wanda faɗin ta ya ga faɗin sammai da ƙasai. Ya yi tattalin da masu tsoron Allah, kenan girge aka yi duk lokacin da aiki da alheri ya samu. To ka yi kokowar yadda za ka yi ka kutsa ayyukan da ake tare da kai domin ka samu dacewa. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a. Mala'ika Jibril da addu'a manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi amin amin. Wannan su ne mutum zai hatta ya ce wanda ya samu matsalar da rijiya. Na farko wanda ainihin menene ya tarar da iyayensa gidan duniya har suka rayayyar da su yarda da su bai sami ainihin aljanna kashe ba duka da gasa ba. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannatu tahta umma aqdamikum, tahta aqdami ummahatikum. Ita aljanna tana da kashin daga iyayen. Wanda yake so ya daddaka ya shiga, wanda kuma baya so shi ke sai ya wuce. Tun lokacin da baka samu aljanna kashin iyayen amma da makara tare da su, to ka kai mai wanda tarkon ba asara duniya da lahira. Na biyu sai ya ce amin amin. Sannan na biyu yake cewa wanda aka yi salati aka ce annabi Muhammad mutum bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma yayi asara duniyar lahira. Sannan na uku ya ce wanda ainihin wata Ramadan ya kama har ya shuɗe bai sami gafara Allah. Dama mun faɗa da cewa da dama Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Yake cewa ba da wajen lafi shi ba wajen bismillah ar-rahman ar-rahim inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khayrun min alf shahr tanazzalu al-malaikatu wa ruhu fiha ma shahidina tanazzalu al-malaikatu wa ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Kenan kaga Allah subhanahu wa ta'ala ce mu ka sauka a daren daraja, wa ya san ta kai daren daraja. Ai daren daraja shi ne da kadar khairu min al-shahr, da shi ya fi iri dare guda daya ya fi da wata dubu. Min asal da haka tanazzalul malaikatu suna sauka tare da ruhi, tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha suna sauka tare da malaika Jibril. Min kulli amr, daga kowane nau'in al'amari ainihin suna saukowa da arzikin mutum da ajalin mutum da randa mutum zai mutuwa da randa wani asara da samun ka da randa za ka samu kuɗi da randa za ka samu iya da randa za ka samu kaza duka cikin wannan daren da ake sauka na wannan shekara. Kuma menene salama shi wani daren aminci ne hatta matla'il fajr, sai wacce da aminci ya fita. Kenan kaga ka yi kokari ka sami gafara, ka yi kokari in kuɗi zai ke roƙo ka yi kuɗi Allah ya baka, ka yi kokari in lafiya ka roƙo Allah ya baka. Da shi kuma Allah subhanahu wataala kan mu ce a'a an zartar da hukunci, dan ba da kushi su suke da su rubuta. Gurgurdan ijtihadin da kokarinka
shi zai sanya wa ko da Allah ya ce malaku su rubuta abu kaza zai same ka, in Allah subhanahu wataala ya ga kana kokari yadda tausayin ka sai ce a share rashin lafiyar ka samun lafiyar ka, a share asarar ka samun arzikin ka, a kai kwanaki sai kara idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'ata wa la yastaqdimun. To kanka ce kwanaki za ka yi kwanaki an masu albarka, kwanakin ka za su yi albarka matuƙa. Za ka yi shekara 30 ko 40 ko 50 ko 60 sai su yi shekarun wanda ya shekara 120 albarka. Kenan kaga ashe kenan kan mu yi wasa da wannan daren wanda zai zo, dare ne wanda yake mai tara albarka. Sai ainihin ya kai kwanaki 29 zuwa 30 shi kenan da aure ka samu ka dace, ka rasa ka yi asara. Kada kuskuren kwana ya shiga cikin kwana kai hankuri. Wani daga cikin mazabata ke cewa shi ne kwana da zai hana yin hankuri. Dan dana gana kaga su duka kwanta shi duk kwana za ka yi da kai kwana na awa 8 lokacin da jikin ka na ciwo. To kai hankuri akwai kwana na ƙarshe. In ka zo cikin kabari shi kwana nawa za ka yi kwance ko shekara nawa za ka yi kwance. Kun ga da an gina mutum cikin kabari. An kwanta hake nan. La'alla sai ka shekara 100, la'alla sai ka shekara 200, la'alla sai ka shekara 1000, la'alla sai ka shekara 2000. Mu a rayuwar mu na kana duniya muna ta ganin a'a innan mai rama ko ba aida ko alhaka Allah ya faɗa. Mu tashi alƙiyama muna ta ganin shi nesa, Allah ce wanda rama ba muna ganin shi kusa na ganin shi a Allah ba kisa. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labari dangane da ainihin kwanaki na kiyama. Inna yawman inda rabbika ka alf sanatin mimma ta'udun. Kwana guda ɗaya na lahira kamar lisan shekara 1000 kenan daga lokacin hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa har yanzu ba a kai kwana biyu na lahira ba, har yanzu ba a kai ba. Kenan an yi kwana guda a tsiya kako sai an kai shekara ta 1500 sannan a yi kwana guda na lahira da ainihin menene fara da abin gashi da shekara kenan nawa 500 kenan 1000 shekara 1500 su a kwana guda da rabin gini guda kenan da lahira. To kenan kan lissafin kai da idan sauran an ce maka za ka yi shekara 1000 kwance in ka shekara 1000 Allah na son ka mai dama da mu rayuwar duniya da wasa ta inna la hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Wasanni na kawai da wani kawai na shantakewa da an jima kaɗan sai a nemi mutum arsa a baki ne mutum kuma ga Allah mai kasar. Kenan da rayuwar duniya wasa ta in ka yi kokari ka gyara ma kanka ka yi maka, in ka ko ka shiga rayuwar duniya duba da kai jira ta kare wasa kai dan saboda Allah in dai yanzu cikin gidanku ba a yi da shashe ba to shine akwai babanka akwai kakanka. Akwai baban kakanka ba a yi da shashe kenan amma kai ba ka da kasan kakanka ko babu shi ban kai da yau ba kakanka ko kai kan kasan babu shi ko ba ma duk mutum da ka samu shi kakan da shi daga baki ne ba ma duk mutum ba. Kenan ka tabbatar da cewa kenan tun da kan tabbatar da babu kakanka la'alla babanka ya ɗaya to kai ma kai da haɓu ba yau to kai ma kiyar zaɓe kai ma za ka ɗaya maka barku ba baya. Allah ya sa mutu bar alheri, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wannan shi ne babbar riba, ka zaga ka ci kasuwa ka ci riba kar ka zama to kamar wanda suke wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma rabbi har tijaratu kasuwancin su bai riga wasu zo biyar duniya an zaka a banza kuma a banza kuma ba banza an kuma ba wasa kuma a shawo yake nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. A jiya mun kwana wannan aya ta 175 inda Allah 275 na inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina ya'kuluna riba, lalle wanda suke cin riba la yaqumuna ba za su tashi ba illa kama yakum allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face ainihin za su tashi kamar waɗanda shaytan ya shafa haka za su tashi suna faruwa suna tashi ran tashin kiyama kenan. Min al-mas yanda ya shafa shaytan zalika bi annahum
cewa waɗannan su ne wanda suka haɗu suka ce na malbai shi ciniki misu da riba kamar misali da bai ka sai da abu ka sai abu shika guda ka sai da shika biyu idan in ka ba da shika ko an ka zama kalari ko an ka zama shika guda sai su da ganin shi ma riba haramun ne wannan riba ce ba ta dace ba kuɗi da ruwa ba su dace ba kenan kar ka bayar kar ka karɓa Allah ya ce subhanahu wa ta'ala ya ce wa halallahu al-bay' sai Allah subhanahu wa ta'ala yayi musu magana yake cewa wa halallahu al-bay' Allah ya halatta ciniki da cinikayya ka sai kayan jika 20 ka so jika 40 ba ka matsala da kowa ba mace maka ci haram wa harrama al-riba amma kada da riba kuma haramta kasuwanci ka sai ka ci riba Allah ya halasta amma ka ci riba Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta kuma ja'u mu'izatu duk wanda ainihin menene wa'azi ya zo masa min rabbihi da ubangijinsa fantaha sai ya hannu to fa lahu ma salaf abin da ya gabata kenan lokacin da baka taɓa jin wa'azin gaba haramta ba to yanzu shi kenan abin ya zama naka an yaƙi ma Allah ya yaƙi ma wa amru ila Allah kuma al'amarin shi na wurin Allah sai ka ta istighfari wa man ahada wanda ya ji wa'azin ya koma cikin riba din fa ulaika ashabun nar Allah ya ce wannan su ne ba wuta su ne cikin yan wuta su ne gidan menene yan wuta fa ulaika ashabun nar su ne yan wuta kuma biya halin idan suka shiga cikin za su dawama kenan kaga nan akwai hadisi anna Umar bin Bashir kala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna al-halal bayyin manzo Allah sallallahu alaihi cewa lalle yana nan wannan hadisi cikin arba'un hadisi ko nan kusa da yake inna al-halal bayyin lalle halal abayna take wal haram bayyin ita ma haram abayna take wa bainahu wa baina zalika umurun mushtabihat amma tsakankanin su akwai abubuwa masu rikitarwa akwai shubha akwai abubuwa masu taswa tsakankanin halal da haram kamar ta ka shubha wanda ya tsaro shubha istabra'a da dinihi ya tsira da addininsa kenan abin da ya zama mai shubha ba ka gane shi to kai kokari ka bar shi ko kai tambaya akwai ce maka na wurin wa irin da ma mutuncin ya tsira da addininsa da mutuncinsa wa man wa kafi shubhat wanda ya fada cikin shubha wa kafi haram ya fada cikin haram karra'i ra'a hawla al-hima kamar mai kiwo na wani ke kiwo kan iyaka yushe ko an yarda abi kuma yana nan kana kan iyaka yana kan iyaka amma kai ba ka san duk da ke kan iyaka idan bai haka zai ba cikin wancan inda alimi cikin nashi sai ya shiga wancan inda bai haka ba sannan wa an Hasan bin Ali kala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace yana Rasulullah ya cewa da amma yuribuka ila ma yuribuka duk abin da kai kana shakka to ka bar shi ka koma ga wanda ba shakka a kansa in duk ka ganin shin wannan abin shi daidai na ko shi ba daidai na ba in yi haka ko shi in bari to ka kana wannan to ka bar wancan da kaka shakka ko kuma wanda ba shakka a kansa shi da mun fare ka wa fi hadith al-akhir al-ism ma haka fi qalbika shi abin da kake zunubi duk abin da yake dar kake shakka da zuciyarka wata rarrar to kana ainihin kai komo kenan zuciya tana kasan shi ne sai kai mutane wata zuciya tana cewa yi wata zuciya ta ce guda ɗaya ta kai amma Allah rajulan bi qalbi fi jawbi Allah ya ce ba san ya mutu zuciya biyu cikin kirjin sa ba a'a kenan zuciya guda ɗaya ta iyaka ta ko ranka ko shedan yana zura ka shi in yi kaza ko in bari to da kaga ainihin menene kana wannan tarar da kana cewa shi yi ko yi ko abin da daidai na ko ba daidai na ba to ka koma inda daidai fi da sai ka a cikin ranka wa karinta ka kuma wannan abun an yi da alayhin nasu kuma da abin duk kake yi sai kana tsoron kan mutane su gane cewa ina aikata abu kasa duk abin da kana shakka ga kana aikata shi to zunubi na duk abin da ka ga kana shakka kuma kana shakkan mutane su ga kana aikata shi kana kin mutane su ga aikata wannan abu to shi wannan ba karamin zunubi na ba wa fi riwayatin istaftir albaka ka bude zuciyarka wa in aftaka nasu aftu kaga ne ko idan ce dama yana masa wasiya ne yace idan mutane suka yi fatawa gare ka na wannan hadisi din to ka ba su fatawa kai musu gudi akan wannan kenan kaga abinda mafita gare ka duk abinda ka tabbatar da kana shakka akan sa to in ba da ilimi akan sa to kawai ka nemi ilimi akan sa abin da kana shakka da sa ba malamai kusa to ka bar shi ka ajiye har da kasa inda kai tambaya an ka fayyace maka sai kuma akan sa yamhaqullahu riba Allah subhanahu wataala yana ainihin menene tauye riba wa riba sadaqat abin da ke na sadaka yana ainihin yarwata shi wallahi la yuhibbu kulla kaffarin asim Allah baya son
waɗanda suke masu kafirci da yawan zunubi innal ladzina amanu wa amilus salihat lalle wanda suka yi imani suka yi aiki da kwarai wa aqamus salat suka tsaya da sallah wa atuz zakat suka bada zakka lahum ajrun inda rabbihim su Allah da kuma ganin su wala khawfun alaihim wala hum yahzanun ba su jin tsoro kuma har su ba su da ainihin mai razani da garkuwar duniya ya ayyuhal ladzina amanu ya kun da kai imani ittaqullaha wa yusra Allah wasu ma baki min riba ku bar abin da ainihin ya saura gare ku na riba bayan kun ji a cikin duk abin da ya saura gare ku na riba barci in kuntum mu'minin ku kan cikin imani fa in lam taf'alu in ba ku aikata ba fa hazaru kire in kun kashi wa'azin ba ku ainihin bari aikata wannan cin riba ba fa hazaru bi rabbi min Allah ku shiryi yaki zuwa da yaki da Allah wa rasuli da manzansa wannan filin kiyama idan aka zo mai cin riba sai an ɗauko kwari da baka a bashi ko wani abin yaƙi a bashi a ce to tun da dai dama an yi da gane gidan duniya a kawai to dama ka ce ke na kana saka yaƙi da Allah to bismillah kai yaƙi da Allah dama ka saka yaƙi da Allah to nan zuciyarka ita karan kanta ma ba ta ma cin kirjinka tana ainihin menene girgiza tana rawa yau da ta kalamu qulubuhum wal absar ran da zukata suke kadawa da gani shi na jujjuya warkasan meke suna warkasan idanun hawainiya idanun mutum suna jujjuyawa da saboda tsanin tsoron da yake na wannan filin kiyama kuma garin nan ba ka da ainihin menene magana mutum bai yi ba wanda zai iya magana sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba su izinin cewa yayi wannan magana din bala ta zaka ce kai yaki Allah wadan tumtum in kuka tuba a balakum wa usa wa alaikum to dukiyar da kuka samu ta lokacin da ba ku ji wannan wa'azi ba ta ku ce la tazlimun wa la tazlamun ainihin ka ku zalunci Allah subhanahu wa ta'ala bai kasance mai zalunta ku ba wa in kana zu usratin to nan an shigo bangaren bashi in mutum ya kasance cewa da talaka ne baya da wani zaratin la bai sara sai shi wanda yake da halin sai ya saurara masa ba zai ainihin cewa sai na karɓa kulle kana maka kasar su ba wa an tasaddaku ku yi sadaka khairun lakum shi a yi gare ku in kuntum ta'lamun kun ce kuna sani wata ku yawma ku yi tsoron wani iri turja'una fihi ila Allah ranar da za mu koma ga Allah mu duka gaba ki zan koma ga Allah wannan sarki sun batu wa kullu nafsin sannan a cika mare kowace da za a cika mata aikin da ta yi bai ma kasa da ta aikata wa mu la yazlamu Allah bai kasance mai zalunta baya sa ba wannan aya ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha ay da ja yakhafu waraqibuhu bima taf'alun kinan an ya Allah subhanahu yana gargadi ne ku ji tsoro dangane da abin da kuka aikata rukunan laifi wanda kuma baki min riba ku bar abin da ainihin ko in sauran ku da cikin riba kuna yi yanzu kun yi ku zuwa zai ku bari kenan sannan wa in lam taf'alu fa azlu bi hablin Allah fa in tubtum falakum ru'usu amwalakum la tazlamuna ai bi akhir ziyadatin ka ku nemi ƙari ku ce za ku ce ga wannan ai bi mawdu'ir rukusi amwali ga kan dukiyar ku aidan kuma ballakum ma bazaltum min ghairi ziyadatin alayhi wala naqas minhu kiran duk abin da ya kasance kuna da wanda kuke shi na warko lokacin da ku zuwa aziba ku duk kudin da kuka samu cikin riba to wani dukiyar ta ku ce amma daga bayan wa'azi ya zo muku kan ku ce za ku nemi ƙari daga nan sai ku bari don a yi irin tuban waɗansu wanda suka ce a yi daga baya in mun ka yi da baya sai mu zo mu tuba to kaga shi kuma lana gana wa in kana su usratin fa nazarata illa ma sara wa anta sadaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun na shi kuma bangaren bashi ne in kana da ɗan mutum kana da hali to kana bin mutum bashi to in ka tabbatar da mutum talaka ne ba yana da ƙetace ta hana mai biya shi ba to wannan in duk ƙeta ce to wannan sai a jiro hukuma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gani yake cewa ya ayyuhal ladzina la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al-hukam kan ku ainihin ci dukiyar Qur'ana kuna tayar mai kanta kai da an ka ba alƙawari bashi kurace to ka ji tsoron Allah kan mai rabe sa lokaci tun da Allah ya baka amma in baka da to shi wannan da wallahi kallahu na nafsa sa'a wannan da kasancewa baka da shi Allah ce wa in kana zu usratin in mutum ya kasance cewa matalauci ne baya da nazarfin da bai sa shi ke sai a yi masa rangwame a lokacin da Allah ya bashi wa an tasaddaqu khairul lakum kila na gana masu hannu shuni su yi sadaka shi yafi alkhairi su in kuntum ta'lamun ya kana cewa sun yi ainihin imani an buraidata qala sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man anzara mu'sira duk wanda ya jinkirta mai bashi wanda tunda yana kana biyan mutane bashi sai kai jinkiri falahu bi kulli yawmin mislu sadaka duk ini
abin da kai yi ainihin menene jinkirta mutum kai ya ka ainihin menene kai jinkirta masa ta wannan bashi da ke gasa to duk ini Allah subhanahu wataala yana rubuta masa sadaka gurgudan rangwamen da kai masa kada sun masami ta rukulu man anzara mu'siran duk wanda ya jinkirta mu wanda an talaka falahu bi kulli yawmin mislahu shi ma yana daga ini dukkan abin da ya ba mutum wancan shauri na wancan bashin sadaka Allah zai rubuta masa yayi sadaka قلت سمعتك يا رسول الله ناجيك يا مسا تقول لك من انظر مقصرا ناجيك cewa duk wanda ya jinkirta ma wanda yake talaka faru da kulli yawan misluhu sadaka najika cewa duk wanda ya jinkirta ma matalauci baya da to shi ma yana da misalin sa sadaka yace summa sami'tu naji ta kullu kana cewa man anzara maqsira duk wanda ya jinkirta ma wanda baya da faru da kulli yawmin mislu sadaka duk wanda ya jinkirta ma mutum yana da sabashi ya tabbatar da bai da shi to duk ini Allah subhanahu wataala yana rubuta masa ladan yayi sadaka misalin wannan wa an abi qatada haris bin rabi'i al-ansari kana lahu dayn to shi yana biyan bashi ala rajulin ga wani namiji wa kana ya'tihi yana zo masa ya taqada dayna bin sa fa yuqtadi minhu wa ja'a zaka yawm duk inda ya zo wurin bai sa bashi shikenan sai ya zo sai a ce babu shi kasan shi yasa su shi yaro bai san koyo ba in gaskiya in abin magana ta tasu ta gaskiya shi yaro kai sai na shi kawo shi koyi in ya zaka biyan bashi sai mutumin nan sai a ce mai mutumin babu shi ba ja a za ta yi min fakara da sabiyo sai wani yaro ya fito fasa alahu ana fakara da ya ce na'am huwa fi baiti ya akul hazirata wa nada ya kula da ya zo kawai ya gwada bakin kowa bayan an ce ya salama ka jawo shi sai ga yaro da zuwa sai ce na babanka ita shi a cin gida shi a cin wani abu ma shi a cin abinci kagar da yi da asiriya to da yaro ya ce shi a cikin gida shi ke magana ta kare fakara ya kula da ekuruj ya ce ya kai wani kaiwa shi hito fakar khabirtu annaka hauna an ba labarin ka na cikin gida fakara jallai sai ya fito fakara ya ce ya mayu gayyi ruka anni mina da sa ka koyi mini inda zaka biyar ka bashi mina da sa ka koyi mini saboda mina ka koyi mini qala inni mu'sir yace wallahi ni Allah ya sani ban da ni walaysa indi shay'un ban da komai qala Allah yace kan Allah kai baka da komai yace innaka mu'sirun kai baka da ya tabbai shi baka da baka da hali qala na'am fa baka abuka ta sai abuka ta yi kuka dangane da ya tambayi na bawan Allah ya tambayi na bawan Allah ya bashi labarin halin da ke ciki sai kuka daga nan sun makala sami ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ce dajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa man nafasa an garibi ne aw maha anhu kana fi zillil arshi yawmal qiyamah yace dajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kunne na yake cewa duk wanda ainihin menene ya ci tausan wanda yake bi bashi ko yasa wannan bashin aka shahi ya ce ban biyar komai na ya fi maka to yana cikin karkashin kuna al'arshin Allah ran tashin kiyama daga nan sai ya yi masa to da ma da ake so kira sannan akwai shi kuma wannan wa an abi hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam kana rajulun yudayyin nas akwai wani shi mutum shi lokacin maza su shi mai kudi ne talmaki yana da kudi duk wanda zaka ɗauka kaya kana da kuɗi ko ba da kuɗi sai a ce an baka da yake sai ka so ka kuɗi shi ake sake fa kana yaqulu fata idza atayka mu'sirun fa tajawaza anhu la'alla Allah an yatajawaza anna sai in ka kusa ai ko za a yi wannan ko kamar misali ko yan ko shuhada ko yan masu kayan miya ko albasa a sauransu sai a ba mutane kayayyaki a ba mutane hidodi ko abin da kamar ko gona albasa sai mu da je sai a ce to ko ne a ta zagayo magana shi a an so birane an haka nan ko to shikenan sai shi yana da yara masu tiyasa an so ba su suka sai shi wannan ba musulmi bane ba musulmi bane to in sai ce to ku tafi duk wanda kun ka iske in yana da shi ba wanda duk yake ku baya da talaka ne baya da to ku wuce da Allah ko Allah shi mai sauki ran tashi alƙiyama da haka shi aka shiga ko Allah shi tausa shi ba kiyama yake magana ba ko Allah ya sauka amma shi ya ko yake cewa idan duk yasa sa masa kuɗi sun kaga yace ko an su da kuɗi kuɗi ya ba wanda baya da wuce da Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala mu zai tausaya mana
qala falaki Allahu wa tajawaza anhu shi ke sai ya haɗu da Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya masa magana wa an Huzaifata anna rajulan atabihi Allah to shi wannan mutum ya zo ga Allah fa qala ma za amilta fi dunya sai ya ce shi wannan mutum wanda yake an kun zo gaskiya kun ka saka ka wuce ba sai kun tabara masa ko sabon da mutum da cewa ka sai da kaya kudaden sama ba za su yi to ba kudaden sama ba su yi to ba sai ya haɗu da Allah ran tashi al-kiyama wa qala lahu rajulun sai qala lahu ma amilta misqala zarratin shi wannan mutum sai Allah subhanahu wa ta'ala ce mai wani aiki ke gidan duniya sai ce shi wallahi da gidan ƙwarar zarra na alheri bai taɓa aikata da shi ta duniya ba ko ni bai taɓa aikata ba ba ƙara lahu salasa sai dai aka tambaye shi har so uku yana ta shi aikin ko bai taɓa gidan duniya ba inni kuntu a ɗaita ni fallan min al-mal fi dunya fa kuntu aba an-nas ni dai akwai abu da ɗaya Allah wanda take karɓa da duniya ka ba da kuɗi to amma ina sai san mutane kaya bashi sai in ce duk wanda ya tare fa kuntu yassiru ala mu'sir ni na kasance ina sauki ga wanda talaka wa anziru mu'sir ina kuma dan saurara masa wa qala tabaraka wa ta'ala nahnu aula bi zalika minka wa tajawazu an audi wa ghafara sai Allah ya ce ni Allah ne dacewa ta in sauƙaƙa ma wanda baya da bisa ga rigada haka an yane maka an gawa ka da shiga aljanna aikin ko bai da Allah ga duniya ba na alheri amma sanadiyyar sauƙaƙawa da yake yi ga talakawa sai Allah ce ai wannan aikin sa dan haka an yi masa ramba mai tashi gida aljanna kin kaga sauki wani abu ne na rayuwa duk lokacin da ka sauƙa to insha Allah Allah subhanahu wataala shi ma sai ya sauƙa maka dan haka da yake akwai dogon aya wanda za mu shiga ina ganin harkar sai ta kai kama gobe insha Allah kenan idan muka yi gobe ba da gobe Allah su yarda ana yin tafsiri kuma malam Hafizu zai zo da tafsiri insha Allah Allah subhanahu wataala ya datar da mu wannan kuma Allah ba mu lada wannan kuskure da ce inda Allah subhanahu wataala ya yi mana shafara insha Allah parler des textes côté des versets de l'Alcoran et parler contre ce qu'on appelle un riba ce qu'on appelle l'argent qui est, si un exemple, je vais aller apporter l'argent avec toi, et puis tu vas me dire, ah, si tu as pris 5 000 avec moi, si le mois est fini, tu vas m'envoyer 5 000 ou bien 110 000. C'est ça qu'on appelle un riba. Ça c'est haram. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala, il a tiré notre oreille côté du riba. Il dit, ya ayyuhallazina amanu ittaqullah. Oh, ceux qui avaient des bons croyants, ceux qui avaient la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala, wazaru ma baqiya min riba. Laissez tout ce qui est comme riba. Vous n'avez qu'à éviter ça, vous n'avez qu'à loyer côté de ce qu'on appelle riba. Tu prends 10 000 francs, quand tu vas retourner l'argent, tu vas envoyer 10 500. C'est ça c'est riba. C'est haram. Allah n'aime pas ça. Dans l'islam, lorsque tu es encore musulman, si tu fais ça, tu ne plies dans tous les ibadats que tu vas faire, ça va gâter ton travail, côté de Dieu. Lorsque vous n'avez pas éloigné le riba, manger des riba, pas celui de harim d'Allah. Bon, pour t'apporter, tu vas battre contre Dieu. Parce que c'est Allah lui-même qui a dit ça. Pour t'apporter, il faut prendre tout en quoi tu vas aller battre contre Dieu. Parce que lui, tu as dit de laisser. Toi, tu dis que tu ne veux pas laisser. Ça, c'est comme commerce. Et dans le bas, c'est le riba. C'est ce que les gens parlent aujourd'hui. Ils disent, ah, le riba, c'est comme le commerce. Tu vas prendre les marchandises. Tu vas payer les marchandises de 30 000. Tu peux voir ça à 40 000 ou bien 50 000. Donc, au même les riba, si tu prends 10 000 francs, tu m'envoies 10 500, c'est comme tu m'as donné les bénéfices. Non, ce n'est pas la même chose. Allah SWT dit wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba. Dieu, il a mis les commerces, c'est halal. C'est halal. Les riba, c'est haram. Les commerces, c'est haram. Aujourd'hui, si tu vas payer les marchandises de 30 000, si tu veux commencer ça à 60 000, bénéfice de 30 000, il n'y a personne qui va te dire que tu as mangé haram. Personne. Il n'y a personne qui va dire que tu as mangé haram. Non. Donc on dit que lui, vraiment, il va cher. Mais c'est tout ce qu'on veut dire. Mais ça, tu as mangé halal.
Si tu payes marchandise de 10 000 francs, tu vends ça à 20 000 francs. On ne veut pas dire que tu as payé haram. Mais les 10 000 francs que tu vas apporter avec quelqu'un, et puis quand tu vas retourner, tu vas donner 10 500. Ça, c'est haram, c'est riba. C'est comme la personne qui a fait les rapports avec sa maman de la maison de Kaaba. Ça, tu vas voir, ça, c'est un grand péché. Mais ça, c'est mieux que de manger 5 francs de riba. C'est haram. Même l'argent que les gens prennent à la banque, lorsque tu es un peu musulman, combien de personnes qui sont à côté de ça? Combien de personnes? Tu vas aller prendre 700 000, tu vas ajouter 50 000 ou bien 60 000, ou bien tu vas prendre 1 million. Combien de personnes qui a laissé le pays avoir de l'argent des banques? Mais si tu prends l'argent là, comment bon l'argent que tu vas prendre, tu vas payer le commerce et puis tu vas taper en comment? Ce n'est pas du bon argent. Allah subhanahu wa ta'ala qui nous avait interprété ça. Donc tu dois te loyer de manger riba. Riba c'est haram. En islam c'est haram. La personne que tu vois qu'elle a pris l'argent à la banque, il a développé. Mais nous on a pris l'argent, ça ne fait rien tant. Mais si tu vois que tu fais ça, Allah subhanahu wa ta'ala, il est en train de te laisser. Quand il va t'attraper là, Allah tu vas pleurer. Parce que c'est devant Dieu, il va te juger contre ça. Les recherches qu'on cherche là, ce n'est pas parce que la personne ne connaît pas comment on cherche l'argent qu'il est pauvre. Les recherches là, de la manière que tu cherches ta recherche là, les recherches là, c'est Dieu qui va te donner ordre, qui va délivrer toi. Ce n'est pas toi qui vas forcer de devenir riche. Si tu forces de devenir riche là, même la recherche là, toi, il faut t'imaginer, ce n'est pas la force, hein, et puis c'est pas parce que tu es de gros, ou bien tu peux connaître comment on peut multiplier 7 francs, ça devient 10 francs. Non, ce n'est pas ça. Combien de personnes tu vas trouver la personne de costaud, et puis il n'a rien. Même si on dit on n'a qu'à enlever l'argent des pays, il va enlever, mais puis il n'a rien. Tu vas trouver un enfant, un petit, comme ça, et puis il a l'argent. C'est Dieu qui donne. Ce n'est pas à ta manière de recherche qui va te donner l'argent. Donc on a qu'à faire très attention côté des manger riba. Allah subhanahu wa ta'ala dit wa in kana zu usratin fanaziratin ila maisara. Ça c'est côté de ceux qui sont pauvres. Tu donnes crédit à les gens. Si tu trouves que les gens ils n'ont pas d'argent, vraiment, bon, il y a ceux qui peuvent exprès, ils ont de l'argent, qu'ils ont pris l'argent des gens, ils ne peuvent pas repousser. Mais on ne parle pas d'aider. La personne qui a pris, si tu as l'argent, tu as pris l'argent des gens. Tu as l'argent pour le payer. Tu as pris une marchandise avec quelqu'un, tu as pris des banques pour le repousser sur l'argent. Mais si toi tu es riche, quelqu'un il a pris ton bagage et puis il est venu, des fois ça arrive. Tu peux prendre une marchandise et puis même sur l'argent ça va retourner. Ça arrive comme ça. Mais la personne, lui, si il est riche, Allah subhanahu wa ta'ala il dit la personne qui est riche, s'il trouvait la personne qui n'a pas de moyens et puis il a pris son marchandise. Il n'a qu'à lui patienter un peu. Parce que ça, c'est le travail de Dieu. Il faut patienter un peu. Mais ce n'est pas ce qui fait espoir. Non. Lorsque la personne n'a pas de moyens, tu peux patienter un peu de temps. Allah subhanahu wa ta'ala, il dit wa anta sadaqu khayrun lakum. De faire les sadaqas, c'est ça qui est bon. Et quand on ta'ala, si vous connaissez. On n'a qu'à avoir la crainte de Dieu, les jours que vous devez retourner devant Dieu, Dieu va compléter tous les travaux que vous avez fait, tout ce qui tu as fait, les travaux que tu as fait, même si c'est petit comme comment, tu peux avoir ça. Si tu as fait des biens, tu peux avoir ça. Si tu as fait des mal aussi, tu peux avoir ça. Inch'Allah, c'est qu'on a fait des erreurs, Dieu n'a qu'à nous pardonner. On a fait des biens, Dieu n'a qu'à nous donner la mérite, Inch'Allah. Nous tous, Inch'Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.